Najeriya abin mamaki. Wallahi idan da ƙasar China Muhammadu Buhari da makarabansa suka yi irin wannan mulkin da suka yi, aka yi irin satar da aka yi ƙarshensu, irin zubar da jinin da aka yi, irin yaudara da aka yi da cin amana da su aka yi ƙarshensu, wallahi in China ne ɗaure su za a yi a harbe su. Ita ce doka a China, duk wanda ya ci amana ƙasa ya saci dukiya harbe shi za a yi ko ɗan wane ne. Kuma wallahi inda ƙasar Asia ne irin su Japan aka yi irin wannan ta'asa irin ta Muhammadu Buhari, wa'anda suka yi wannan ta'asa in sun san kunya dukkan su guba suke sha su mutu. Inda ƙasar Turai ne kuma irin masu ɗabi'u irin na gwamnatin Buhari da makarabansa, wallahi tallahi da za a ɗaure su har ƙarshen rayuwarsu suna prison. To amma Najeriya ƙasa ce wadda in kana son a kare ka